بسم الله الرحمن الرحيم لا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف الانبياء واتم المرسلين حبيب اله العالمين عبد القاسم المصطفى محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته muna ƙara gode ma Allah tsarkakikin sarki maɗaukaki wanda ya halicce mu ya sake ba mu samun damar haɗuwa da ku a cikin wannan darussa na aƙidar musulunci wanda mun kawo a yanzu darasi na 44 muna fahimtar da kawunanmu da kuma mu abinda ya shahi addini na allah wanda ya shar'anta a gare mu ya kuma damar shi yadda Don mu samu cin nasara a wannan duniya ɗin da ranar lahira. Idan masu sauraronmu mu ba su manta ba, lalle mun yi bayani na e wasu ko kuma maganganu wanda 'yan falsafa suke amfani da su wurin tabbatar da dalili na hankali wanda zai nuna mu akwai Allah. mun yi bayanin me yi wajibin wujud da mumkini wujud saboda dai mu kara fahimtar wannan darussa da kyau za mu zo mu kara shiga cikin istilahohi ma'ana wasu maganganu na 'yan falsafa wanda suke amfani da su don su ganar da mu addini wannan musulunci mu sani cewa kenan wata karama ishara wadda ya kamata mu yi ta a yanzu Kar ka zaton cewa 'yan falsafa dukansu halakakku ne don suna nuna babu allah ta hanyar dalilan da suke kawowa na hankali ba haka ne ba akwai 'yan falsafa wanda muke ce 'yan falsafa na musulunci su suna amfani da dalilai masu ƙarhi kuma shi ma hankali yake badawa ta hanyar hankalin nan suna amfani da kalmomi wanda suke kai mutum ga sanin cewa akwai Allah saboda haka kenan ba dukansu su ke batattu ba shi yi ma yanzu muke dauka wasu ibarori ko ce wasu jumloli wasu nasu wanda suke kaimu kai mu ga cewa lalle sun yarda akwai Allah su 'yan falsafa na musulunci Mun <manyu> yi bayanin wasu daga cikin ibaroninsu yanzu ga wasu kuma ibarori. wanda za su kara bayyana cewa lallai ana gane akwai Allah ta hanyar tunani. istilahin da za mu kawo shine na ma'udo'i da mahmul maudu'i da mahmul wata ibara ce ita mata 'yan falsafa wadda suna amfani da ita? Inda suke cewa iya ka ce mawazo'i ma'ana hausa hosaka ka ce abin da ake magana abin zance mahammuli kuma abin da ake dorawa don bayanin abin da ake zance kenan muna aice mishi a takaice abin dorawa wannan mun dan taba magana kai shi in har mai kallonmu da sauraronmu bai manta ba to. Za mu kawo misali ta yadda da za gane da kyau. Yanzu, idan muka ce, rana mai haske ce, rana mai haske ce, rana ita ce abin magana, abin da muke magana kanta, haske, kuma mai haske ce Shine ne da larabci wanda suke cewa, ma'ana abin da aka dora don bayanin shi abin zance. Ka fahimci wannan? Sai mu Yanzu. muna so mu nuna maka babu wani zance da ake iya zuwa da shi duk cikin zancen duniya wanda bai da abin zance da kuma abin da aka ɗora kan abin zance babu shi duk maganar da kai misali ka wane ya zo ka gani wane shi abin zancen ya zo Shine abin da aka ɗora dan a gane wani mini ne ya saboda in ka ce wani kai shiru ba a ganewa. Duk abin da duk, jumlar da zaka ka ɗauka tana da wannan. In ka ni ba in raba ta da wannan, to ba a gane me kake ni kusan ma ba maganar da kai ta zama mai rauni, don baka kammala ta ba. To shi ne suke cewa, wai ka lura da kyau bayan ka gane abin zance da abin dorawa to yanzu abin da ake dora zance suka ce yana da hali ana iya e samun kashi uku wani lokacin abin da ake dorawa kusan ba bayayiwa samsam ka dora ga wanga misali wanda zaka ka iya ganewa kamar ka ce uku ta fi hudu girma Uku da yawa ga wadda ka sani ba ce 1 2 3 yanzu uku, adadin abu uku ya fi hudu girma ka gani nan aza abin dora ga wannan kusan suke cewa ba yiwa bai ma kamata ba. Saboda so, ka ce uku. ita ce abin zance sai ka ce, "Ta fi girma, wannan ta fi hudu girma ka gani bai kamata ka azashi ga ga uku ba." Samson bai dace ba, sai abu na biyu suka ce, "Abin ɗorawa yana iya zama kuma wajibi ka ɗora shi." Na farko muka ce, "Abin ɗorawa ba wajibi ba ne, kusan bai ma kamata ka ɗora shi ba." suka ce wai wajibi ne ka ɗora shi kamar misalin ni kamar misalin ka ce biyu shi ne abin zance, sai ka ce rabin hudici ka lura ka ganin wurin lalle abin ɗora wai ya zama wajibi ka ɗora shi saboda kowa yana gaskatawa cewa lalle biyu rabin hudu ci. sai suka ce abu na uku abin dora yana iya zama yana yi wa dora shi ko ban wa yadda ka gada ma kana iya dora shi ba za ka dora shi ba kamar misali mu ce rana saman kanmu take kakain yanzu wannan maganar ta wa rana saman kanmu take ba kowa lokaci bane rana take saman kanmu na ba in ta haito daga inda take hitowa tana zuwa da daga kadan har ta kai saman kanmu kuma ta koma ta gita ta ci da ta har ta kai ta haɗe kaga ba ko lokaci bane rana take saman kanmu shi yasa in ka ce rana saman kanmu yana yiwa saboda wani lokaci tana zuwa saman kanmu kuma rana ba saman kanmu shi ma ana ce maka eh. Saboda wani lokacin ta je haɗuwa ba saman kan take ba. To idan muka fahimci wannan ‘yan falsafa saka ce, kenan mun fahimci alaƙa ta abin ɗorawa kan abin zance kenan tana da hali uku kenan. bayan mun fahimci wannan na cewa hali uku gare ta to yanzu mu zo suka ce mu ce shi lokacin si, da za mu ce abin ɗorawa. ba wajibi ba ne ɗora shi. to tun dai ba wajibi ba ne kusan ma kamar da muka ce in hira ce kake kace uku ta huɗu girma. ka ga wannan za a ce karya kake yi To mu ba mu san zancan zancen abin da ba yi kenan shi wannan haita daga maganar bahasin mu. Ya haita daga cikin darasin mu. saboda mu muna mu yi zancen inda abin dorawa yake muke iya dorashi ga abin zance. amma lokacin da ba mu iya dorashi wannan ba bai shahida darasin mu ba kenan shi wannan mun aje shi kawai guda sauran abu biyu kenan yanzu a gaba gare mu. mu shine lokacin da za abin abin wajibi ne a Ko kuma dorawa. yana yi wa ɗora shi in mun dama kun muna iya kan ɗora shi to in mun zo ga na biyu abin nan na biyu shine suke ce ma wajabtin we, ɗora wannan abin ga wannan kamar ka ce misali allah maujud yanzu gari, in ka ce allah akwai shi shi ne ma'ana shi allah maujud Nan wurin abin ɗorawa kan abin zance wajibi ne ka ɗora shi, kamar misalin da muka ba wancan. saboda mi saboda zatin Allah yana tare da kasanto shi. Kamar misali don ka gane da kyau, yanzu rana haskenta, nata ne ba nata ba To shi <tusheen> ne ake cewa nan hasken rana zatin daga zatin ta ne haskenta. Saɓanin, wanda ba zatin shi ba, kamar abin da ake laƙama wanda muga suna mana amfani da su wanda suke ba mu haske cikin gida. Suna ba mu haske, mu kunna su ba mu haske. Su wanda daga zatin su ne, ba daga zatin su ba ne. Amman rana haskenta daga misali. idan muka dawo cikin misalin da muke samu bada abin dorawa nan idan muka hangi cewa dorashi wajibi ne to muna gane cewa kenan duk abin da shi. ga abin ɗorawai wajibi ne kenan daga zatin shi ne kenan kamar misalin allah mawajud nan mawajud ya zama lazim na Allah saɓanin nan mutum al’insani mutum akwai shi shi mine ne wannan in an gada ma ana samun shi ne in an gada ma ba a samun shi saboda nan shi nan wurin raba mai wannan abin dorawa kamar irin misalin ne na uku wanda muka ce rana samun kanmu take saboda mun gane wata rana tana iya zama saman kanmu wata rana kuma Ko mu ce wasu lokuta To in har mun gane wannan. muna gane kenan su ma wa'annan kishi na biyu su so, kuma menene? lokacin da za a dauka abin dorawa ce wajibi na shi shiga wancan shine ake ma. Wai wajibin wujud bizzat kuma ma'ana shi kasantuwa gare shi zatin ne, na ne. ainihin samuwa tashi ce ba wani ya samar da shi ba sabanin in muka zo misali na uku shine wanda ya daidai da misalin inda shi kuma nan samuwa gare shi mine ne kaman kasantowar rana ne saman kawunanmu da muka ba da misali kenan shi in an ga dama ana iya samun shi in anga dama kuma ba a iya samun shi ma'ana in an ga dama Allah yana iya halacci mutum in ga dama yana iya fasawa to so shine suke cewa mumkin alwujud saboda so haka nan shi ma wannan darasi namu kusan za mu ace daga nan muke dakatawa in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu nan gaba za mu kara bayanin وس على من فلسفه سبودا مغاني درساً لكو ان شاء الله سبحانه وتعالى وصلى الله على سيدنا محمد واله الطيبين الطاهرين يا حي.